Murjanatu Ibrahim Kunya ma'abuciya haƙuri tausayi ilimi da kuma hankali haƙiƙa ke ta musammanci a cikin mutanen da suka kasance na musamman Murjanatu Ibrahim Kunya ina mai miki addu'a Allah Ubangiji ya sadake da alkhairan da suke cikin wannan rayuwar taki baki da sannan ya kare ki daga sharrukan da suke cikin wannan rayuwar taki baki da Allah Ubangiji ya raba ki daga sharrin maƙiya sannan ya sadake da alkhairan da ke cikin masoyanki ya Allah Ubangiji ya saki zamanto ɗaya daga cikin mutane yantattu a cikin lahirarki sannan kuma ya kare ki daga asabobin kabari a gaba sunana Hayatam Salis ina mai miki fatan alkhairi ya ke mu abuciya hasken idanu haƙora da kuma murmushi haƙiƙa murmushinki ya kasance na musamman a cikin mutanen da suka kasance na musamman ke din ta rabance a cikin mutanen da suke na daba hasada ko kushe ba za su taɓa kai ki ƙasa ba domin ke Ubangiji shine gatanki kuma ke rike iyayenki abin dogaranki dan haka ba za ki taɓa faɗuwa ƙasa banza ba dan haka duk mai neman ki da sharri ya Allah Ubangiji ya maida shi wa kansa mai nufin ki da sharri kuma Allah Ubangiji ya sada mu da shi gaba ki daya